بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يقول المؤلف رحمه الله تعالى باب غسل الحائض رأس زوجها وترجيله. a darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Sahih al-Bukhari wato at-Tajrid as-Sarih zamu tashi yau darasi na 36. Muna gabatar da karatu a wannan masallaci na Usama ibn Zaid a 37 muna gabatar da darasi a wannan masallaci na Usama ibn Zaid a nan Tal'udu a birnin Kano. In ba manta ba har yanzu muna kitabu al-Haid. Hadisin da zamu tashi shine ko babin da zamu tashi shine babin da yake cewa bab ghaslul haidi ra'sa zawjiha, babin da yake bayani game da mace mai haila ta wanke kan mijinta wa tarjiluhu ta gyara masa kai wa anha daga ummul mu'minin Aisha Allah ya kara mata yadda qalat tace kuntu urajjilu ra'sa rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na kasance ina gyara kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa ana haid alhali ina haila ma'ana ina al'ada. Wa fi riwaya a wata riwaya wa huwa mujawirun fil masjid, yana wato mujawara yana itikafi a masallaci, ya tare a masallaci yana itikafi. yudni laha ra'sahu, sai ma'aikin Allah ya miƙo kansa daga cikin masallaci wa hiya fi hujratiha, alhali ummul mu'minina tana ɗakinta. fa turajjiluhu wa hiya haid, ta gyara masa kai wato alhali tana mai haila. Wannan babin kamar yadda malam yayi taken babi shine mace mai haila tana iya wato wanke kan mijinta har ma ta tsefe ta gyara masa kai. Kenan dan yana itikafi a masallaci ita kuma tana mai al'ada, ta taba kansa ba aibi bane, babu laifi akan haka. mai itikafi wani shashe na jikinsa ya fita daga masallaci ba aibi bane, gashi yana fitar da kansa ta wato tagar masallaci, ita kuma tana cikin gida, za ta wanke masa kai ta gyara masa kai. ma'aiki kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda shi kuma itikafi yake a lokacin a masallaci, shine riwaya ta biyu yake cewa wa huwa mujawirun fil masjid, yana itikafi a masallaci sai ya miko kansa, sai nana Aisha Allah ya kare yadda a gare ta ta gyara masa kai tana mai al'ada. Kenan babu laifi mace mai al'ada ta gyara wa mijinta kai, ta tsefe masa kai, ta gyara masa, ta wanke masa kai, duk babu laifi ta yi masa wannan hidima din alhali tana mai al'ada, ba laifi bane. Taba kansa da ta yi ba zai wato taba masa itikafinsa ba, ita kuma a matsayin ta mai al'ada dan ya miko kai daga masallaci ta gyara masa kai, babu komai a gare ta. shi ma mai itikafi babu komai a gare shi, itikafinsa yana nan yana mai inganci. Kuma a wannan hadisi yana nuna yadda ummul mu'minin Aisha take hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana gyara masa kai, tana ainihin wato wanke masa kai. Wannan haka ya dace mace ta kwarai ta yi hidima ga mijinta, wanda yake malamai sun yi magana akan wannan cewa shin hidimar da za ta yi ga mijinta wajibi ne. Wasu ka ce a'a, yin hidima abu ne wanda yake mustahabbi, ko kuma za a gina shi akan abin da yake na al'ada na ita wannan mata ko na wannan al'umma da suke rayuwa a ciki. Ba za a ce yin hidimar wajibi bane, in ba ta yi ba ta yi sabo, kuma ba za a ce ba za ta yi komai ba. a'a, za ta yi hidima domin kulawa da hakkin mijinta. Daga cikin hidimar shine ta wanke masa kai, ta yi masa abin da yake na al'ada, hidima ta al'ada. wannan abu ne wanda yake mai kyau, mustahabbi ga mace ta kula da mai gidanta. Wannan hadisi ya nuna cewa mai itikafi kamar yadda muka faɗa babu laifi dan ya miƙo kansa daga masallaci an wanke masa kai. Fitar kansa daga masallaci bai sa itikafinsa ya ta'u ba. Ita kuma mai al'ada
dan ta wani shashe ta mika hannu misali cikin masallaci, wannan ba aibi bane, kamar yadda muka karanta cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wannan Aisha nawilini al-khumra, ki bani abin shimfida da ake shimfida a masallaci kamar sajjada kenan. sai ta ce inni haid, ina al'ada. sai yace inna haidhataki laysat fi yadiki, ai al'adaki ba hannunki take ba, dan kin mika mun babu komai. kenan mace mai al'ada dan ta mika hannunta cikin masallaci ba aibi bane, kamar yadda wannan hadisi ya nuna. malai ce bab qira'atul rajuli fi hajri imra'atihi wa hiya haid, babin da yake bayani cewa babu laifi mace mai al'ada mijinta ya kishingida a jikinta kuma ya karanta alqur'ani. an Aisha radiyallahu ta'ala anha, daga ummul mu'minin Aisha Allah ya kare da gare ta, kalat tace kana nabi sallallahu alaihi wasallama yattaki fi hajri wa ana haid, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yattaki yana kishingida ko ya jingina fi hajri a cinyata wa ana haid, ina al'ada, thumma yaqra'u alquran, sannan ya karanta alqur'ani. wani hadisi kamar yadda malami masa babi yana nuna cewa babu laifi mutum ya jingina jikin matarsa kuma ya karanta alqur'ani alhali tana mai al'ada. wani yana tabbatar da cewa mai al'ada ba wai al'adar ya mai da ita kamar mai najasa bane, a'a, dan tana al'ada dukkan wata mu'amala da za a yi ta rayuwa za a yi da mace mai al'ada. abinda aka hana kadai shine mai saduwa ta aure, domin ya ce isna'u kulla shay illa an-nikah. ma'aikin Allah ya ce kwa iya komai da mai al'ada, kawai kwance aure ne aka hana. saboda haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda mu'ashararsa kyakkyawa da iyalinsa, har yakan jingina da matarsa ummul mu'mina Aisha Allah ya kare yadda a gare ta, kuma yana jingina tana al'ada kuma yana karanta alqur'ani, ba ya kyamata ta dan tana al'ada. wannan kuma khilafan lil yahud ne, su yahudawa suna kyamatar mace tana al'ada, sai mu a addinin mu aka nuna mana cewa ba haka bane, dan tana al'ada babu laifi. dukkan wata mu'amala za a yi da ita, abinda aka hana kadai saduwa aure ita aka hana. ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya nuna kyama ga matarsa tana al'ada, yana jingina a jikinta ya karanta alqur'ani. kuma wannan yake nuna sabanin abin da yahudawa suke yi, kamar yadda aka rawaito hadisin Anas Allah ya kare yadda a gare shi, yana cewa su yahudawa in mace ta yi al'ada sai ma a ce ta bar gidanta ta tafi gidansu har sai ta tsarkaka. amma a musulunci ba haka bane. ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jingina jikin mai al'ada yana karanta alqur'ani, iyalin suna al'ada yana jingina ya karanta alqur'ani. kuma za mu karanta hadisi nan gaba kadan, hadisin ummu salama Allah ya kare da gare ta, ita ba matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ran tana kwance tare da shi sai al'ada ta zo mata, sai ta janye jiki. manzon Allah da ya ga ta janye jiki sai ya ce me ya faru, al'ada ce ta zo miki? ta ce eh. ya ce babu komai. bayan ta sanya tufafinta na al'ada ta zo ta kwanta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shimfiɗa ɗaya. ashe dan mace tana al'ada ba laifi bane mutum ya zauna tare da ita, bal ma ya jingina a jikinta, duk ba laifi bane. kuma ya karanta alqur'ani yana jingina a jikinta, wannan ma ba laifi bane. ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana yin haka saboda ai al'adar wato abu ne wanda yake hukunci ne na shari'a, cewa mutumin da yake da al'ada ko yake da janaba to ba yi da tsarki sai wanka kafin ya samu tsarki. amma baya nuna cewa akwai wata najasa ko kazanta tare da shi, baya nuna haka. ma'ana a jikinsa dan an taba jikinsa kamar yadda muka karanta a baya, ko guminsa ya taba ka ko wani abu, duk babu komai. to a wannan hadisi yana nuna cewa shi babu laifi mutum ya karanta alqur'ani alhali yana kishingide ya jingina, ba aibi bane, babu laifi. mutum yana jingina ya karanta alqur'ani babu laifi, yana iya karantawa, ba aibi bane, ba abin zargi bane. mutum yana kwance ko yana kishingide ya karanta alqur'ani. kuma wani hadisi ummul mu'minin tana ba mu labarin halin ta kasance tana mai al'ada, ma'aikin Allah yana jingina a jikinta ya karanta alqur'ani. kaga wannan abu ne wanda yake ya shafi zamantakewa ta gida, ko ba haka ba? ashe babu laifi in wani abu ya faru, mace tana iya bayanin wani abu da ya shafi zamantakewar ta gida. kamar yanzu wannan kaga fage ne na ilimi, karantarwa. inda ba an gaya mana ba ai kaga ba za mu san hukuncin ba, amma ta gaya mana duk da cewa abu ne wanda ya shafi zamantakewa cikin gida. gashi mun fahimci cewa a shari'a babu laifi dan mace tana al'ada mijinta ya jingina da ita ya karanta ma alqur'ani a kishin gide, babu laifi. haka
wajen fatawa mace tana yi faɗa wani abu da ya shafi gidanta, in ta zo tambaya tana yin fatawa a wajen malami ta bayyana cewa kaza yake faruwa tsakanin da mai gidana a lokaci kaza, menene hukuncin shari'a, wannan babu laifi. Hakanan kuma a wajen alkali, misali an je kotu, shi ma bayani a gaban alkali ba laifi bane idan ya zama bukata ce ta wato lazamta haka. Amma sabanin wannan haramun ne abin da yake tsakanin mace da ainihin wato mai gidanta, abin da yake ya shafi rayuwarsa ta cikin gida ta bayyana, sai dai in ya shafi wannan maslaha da muka ambata. A wannan hadisi da makaranta kamar da aka yi bayani ya nuna jawaz qira'atul qur'an ala hajri almar'a alhaid, ya halatta a karanta alqur'ani an jingina a jikin mace mai al'ada. Shine malam ya kawo mana wannan hadisi. Bab man samman nifas haidan, babin da yake bayanin yadda aka ambaci nifas a matsayin haila. Wato da nifas da alhaid suna ne guda biyu waɗanda ake iya amfani da su a matsayin ɗaya, kamar yadda zamu gani a wannan hadisi. Shine hadisin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, malai cewa Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha qalat, daga Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yadda, qalat tace baina ana ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama muttaji'a, a lokacin da nake kwance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi khamisatin, a cikin bargo, id khittu, sai al'ada ta zo min, fansalaltu, sai na ja jiki ko na janye jikina, fa akhastu thiyaba haidati, sai na je na dau tufafi na wanda nake sanyawa in ina al'ada, ma'ana in al'ada ta zo mace akwai tufafin take amfani da shi wajen tsare kai. Kala, sai makin Allah ya ce da ita, anu fisti, al'ada ce ta zo miki? Qultu na'am, tace nace fada'ani, bayan na sanya tufafi abin da ake mai al'ada take sanyawa, sai ya kiraye ni, fattaja'tu ma'ahu fil khamila, sai na kwanta tare da shi dai a cikin khamila, mayafi kenan, shine khamila, ma'ana na kwanta kusa da shi, wannan kamar yadda muka gani a taken wannan babi, shi ma dai yana bayani game da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar matarsa Ummu Salama cewa anufisti, al'ada ce ta zo miki, sai ya tambaye ta da mai da lafazin annifas a madadin alhaid. Kaga anan samma alhaidu nifasan, ma'aikin Allah ya kira haid da sunan nifas, domin ka gane ce yayi anufisti, yana nufin haila ce ta zo miki, al'ada ce ta zo miki. To shi yasa malam ibabin yace man samman nifasa haidan, sai da kuma malamai suka ce ai akasin haka ne hadisin ya nuna. Asali babin man sammal haida nifasan ne, wanda ya sanyawa haila suna, ya kira haila da sunan me nifas, kenan yana nuna babu laifi a kira haila da sunan annifas. Shine tambayar da yi mata anufisti, shin al'ada ce ta zo miki? Wannan hadisi yana nuna cewa malamai sukan, kamar yadda suka yi bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya kirayi al'ada haila da sunan annifas, sunaye ne guda biyu, amma asali annifas ana nufin wato idan mace ta haihu jinin da zai biyo baya shi ake cewa nifas, shine biki, jinin biki shine annifas, to amma anan gashi an kira haid da sunan nifas, kenan babu laifi ana iya kiran haid da suna annifas, ana iya kiran da sunan nifas. Sannan ita Ummu Salama Allah ya kare da gare ta, da al'ada ta zo sai ta dauka cewa bai cancanta, bai dace ta zo kusa da ma'aikin Allah ba, alhali tana al'ada, ba za ta kwanta kusa da shi ba. Sai manzo Allah ya ce ai babu wannan, ki taho ki kwanta inda kike, babu damuwa. Ma'ana wannan yake nuna cewa mai al'ada, kamar yadda aka yi bayani cewa mutum yana iya dukkan wata mu'amala da ita, abinda aka hana shine mai saduwa aure, shi kadai aka hana. Shi yasa ma a wancan hadisi da makaranta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar hadisin da muka biya dazu na cewa lokacin da abin nan ta yi al'ada yake tambayar na Aisha Allah ya kare yadda a gare ta, al'ada ce zo miki, hadisin makaranta lokacin da aka je aikin hajji, sai ma'aikin Allah yake cewa ai wannan wani al'amari da Allah ya kaddarawa bani adam, mata daga cikin banu adam. Shi yasa ma ɗaya hadisin kuma yace isna kullu shay illa
annika mace mai al'ada ba wai tana da wani najasa a jikinta bane, saboda ka duk abin da yake na mu'amala za a yi, har kwanciya waje guda za a iya yi. Kawai abin da aka hana shine abin da hadisi ya faɗa, shine saduwar aure. Malam ya kawo wannan hadisi a wannan babi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira haila da sunan annifas, sai malamai suka ce a wani lokaci akan iya kiran sunan haila da nifas, hukuncin kuma iri ɗaya ne, hukuncin kuma iri ɗaya ne. Kamar yadda mai al'ada ba za ta yi sallah ba, mai nifas jinin haihuwa ma ba za ta yi sallah ba, da sauran ibadoji da aka hana mai haila ita ma mai nifas ba za ta yi ba. Kaga anan ya nuna hukuncin su na shari'a iri ɗaya ne, da cewa sunan ya sha bamban. Nifas ana faɗa ga jinin da yake biyo bayan haihuwa, haid kuma jini da ake na al'ada dukkan wata. Amma anan kaga sai ya ambaci haila da sunan nifas, kuma malamai suka ce wannan yana nuna hukuncin su iri ɗaya ne, hukuncin su iri ɗaya ne. Da a ce mace za ta je aikin haji ko umra sai ta haihu, to in ta haihu sai ta yi irin abin da aka gaya wa Nana Aisha cewa ta aikata duk abin da za ta aikata ko if'ali ma yaf'al alhaj ghayra an la tutufi bil baiti hatta tathuri. Duk abin da mai aikin haji yake ko umra zaki, amma abin da ba zaki ba shine dawafi, shine dawafi. To sai zan yi nuna mana shi hukuncin nifas da haid ko iri ɗaya ne. Mala yace bab mubasharatul haid, babin da yake bayani cewa ana iya wato mubashara shine a rungumi mace wacce take al'ada, babu laifi. Dama wancan hadisan bai da sun nuna mana cewa ai al'ada din take yi baya nuna ta zama mai najisa a jikinta, shine makasudin babin. An Aisha radiyallahu ta'ala anha, daga ummul mu'minin Aisha Allah ya kare da gare ta, qalat tace kuntu aghtasilu ana wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama min ina'in wahidin kilana junub. Na kasance aghtasilu, ina yin wanka ana ni wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama da annabi sallallahu alaihi wasallama min ina'in wahidin, a cikin tasa ko ƙwarya guda daya, mazubi guda daya, kilana junub, alhali dukkaninmu muna da janaba. Wa kana ya'muruni, ma'aikin Allah ya kasance na umarta ta, fa attaziru, in daura izar shine kamar zane kwarjalle, fa yubashiruni, ya rungume ni wa ana haid, ina al'ada. Wa kana yukhriju ra'sahu ilayya, ya kasance na furta kansa gare ni daga masallaci kenan, wa huwa mu'takif shine hadisin dazu, wa huwa mujawir, yana itikafi. Fa aghsiluhu wa ana haid, in wanke masa kai alhali ina mai al'ada. Wannan hadisin kamar hadisin da ya gabata a baya, abinda aka samu kari a nan shine bayanin da ta yi cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana wato shi da ita suna yin wanka daga ƙwarya ɗaya a lokacin da take al'ada, daga cikin mazubi guda ɗaya. Ma'ana yana nuna halacci cewa babu laifi miji da matarsa su yi wanka a cikin mazubi daga mazubi guda ɗaya, wannan yana ɗiba wannan yana ɗiba, babu laifi. domin ta ce kilana junub a lokacin da muke da janaba. Sai jumla ta gaba shine abin da malam ya kawo, yayi taken babin, yace wa kana ya'muruni fa attazir, yakan umarce ni in sanya, in daura kwarjalle, in daura izar, wa ana fa yubashiruni, kuma in rungume ni wa ana haid, alhali ina mai al'ada. Kenan babu laifi dan an miji ya rungume matarsa tana mai al'ada, wannan babu laifi, ba a hana ba. Kuma izar shine abin da za a daura daga cibiya zuwa gwiwa, shine dai kamar kwarjalle ko kuma zane. To bayan an daura babu laifi, mutum zai iya kwanciya waje guda da matarsa ko kuma irin gume ta, duk babu laifi alhali tana mai al'ada. Wannan al'adar ba zai hana a zo kusa da mai ainihin wato wannan al'ada ba. Haka da na Maimuna Allah ya kare yadda a gare ta, ita ma a cikin riwaya ta Muslim ta bayyana, ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashiru nisa'ahu fawqa al-izar wa hunna huyyab. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yakan rungumi iyalinsa in suna al'ada, inda sun daura ainihin izar zani, wa hunna huyyab, suna al'ada. Saboda haka wannan hadisi ya nuna babu laifi mutum ya kusanci, ma'ana ya rungumi iyalinsa ko da tana al'ada, ba aibi bane. Abinda aka hana shine abinda yake baina surra war rukba, abinda ke tsakanin cibiya da kuma gwiwa, to wannan ne aka hana mutum ya kusanci matarsa. Amma dan runguma ko kwanciya waje guda, wannan babu laifi, kamar yadda hadisin da muka faɗa a baya ya bayyana mana.
sana wannan hadisi dukkan hadisan nan da muka karanta yana nuna husnu al-ishra wato yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama da iyalansa, zama na kyautatawa, zama na tausayawa, zama na wato kusantar juna, zama tare, ba wai zama irin na gargajiya ba. Wannan haka musulunci ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce mai koyi da shi yana zama da iyalinsa zama wanda yake abin sha'awa, abin da zaka gani ka dauke babban misali na zaman lafiya da kuma kyautatawa da miji zai yi ga ainihin matarsa. tibul ishra, kyautata zama tare da iyali, zama tare da iyali. Sai dai wannan mubashara din cewa yana rungumar iyalinsa yana al'ada na Aisha Allah ya kare yadda a gare ta yi bayani take cewa a wata riwaya kenan kamar yadda za mu gani a riwaya ta gaba, mala yace wa fi riwayatin anha, a riwaya ta gaba daga ummul mu'minin Aisha Allah ya kare da gare ta, qalat tace kanat ihdana idha kanat haidan, daya daga cikin mu matan ma'aiki kenan sallallahu alaihi wasallama, in ta zanto haidan tana mai al'ada, fa arada rasulullah sallallahu alaihi wasallama an yubashiraha, ma'aikin Allah yi nufin ya rungume ta, amaraha an tattazir, sai umarce ta daura kwarjalle, ta daura zane, fi fauri haidatiha, a lokacin da take al'ada, thumma yubashiruha, sannan ya rungume ta. Qalat, amma sai ta ce, qalat sai ummul mu'minin take cewa wa ayyukum yamliku irbahu, wane ne a cikin ku yake iya mallakar sha'awarsa, kama kana nabi sallallahu alaihi wasallama yamliku irbahu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake iya mallakar sha'awarsa. Wani hadisi na biyu malam ya kawo ne dan ya nuna cewa mubashara da aka faɗi ba mutlakan bane, ma'ana ba saki ba kaidi bane, akwai kaidi cewa da abin da za a yi ya zama ana kulawa, kada a zarce kuma abin da yake na sabon Allah. Sabon Allah shine abin da Allah ta'ala ya ce fa'tazilun nisa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Kaga a can an ce fa'tazilun nisa, ku nisanci mata. To me itizal din? Itizal ana nufin saduwa aure, shine ma'anar itizal. Amma dukkan wani abin da ba shi ba na kwanciya waje guda, zama waje guda, jingina da ita, duk wannan babu komai, runguma ta duk babu aibiya ce. Sai dai shi yasa su malamai suka ce amma akwai kaidi ga mutumin da yake mai karfin sha'awa matashi, shi ba zai aikata ba saboda kada garin ya yi runguma kuma ya je ya aikata abin da Allah ya hana shi. Shi yasa ma ummul mu'minin take cewa wa ayyukum yamliku irbahu kama kana annabi sallallahu alaihi wasallam yamliku irbahu, wane ne cikin ku iya mallakar sha'awarsa irin yadda ma'aikin Allah yake iya mallakar sha'awarsa. Shi Allah ta'ala ya bashi wannan juriyar, ko ya runguma ba zai yi wani abu ba. Haka a lokacin azumi ta faɗi wannan magana a lokacin azumi, cewa wa yake iya mallakar wato sha'awarsa irin yadda ma'aikin Allah yake. Shi ba kamar ragowar mutane bane, Allah ya bashi juriya na iya mallaka. Saboda haka mutumin da ya san ba zai mallaka ba kada ya fara ya ce ai ya halatta, ba wai an haramta ba, amma dai ka kiyayi abin da zai aukar da kai zuwa ga sabon Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba iya wannan ba, ko runguma ko jingina ko kuma zama waje ɗaya ba, a'a in matan suna al'ada har cin abinci tare suna yi, kamar yadda zuwa cikin riwaya ta Muslim, hadisin Aisha Allah ya kare da gare ta, tace kuntu ashrabu wa ana haid, ina daukan abin sha madara misali ina al'ada, thumma unawilu nabi sallallahu alaihi wasallama, in miƙa ma'aikin Allah, fa yad'u fahu ala mawdi'a fiyya fa yashrab, sai inda ni sanya bakina na sanya na sha ruwan, shi ma sai isa bakinsa a wannan wajen isha ruwan ko isha madarar misali. Wa ta'arraku al'araka wa ana haid, ina daukan abin da yake na kashi wanda yake na abinci misali wanda yake da nama, ina ci wa ana haid, ina al'ada. Thumma unawilu nabi sallallahu alaihi wasallam, mika manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yadau fahu ala mawdi'a fiyya, sai ya sanya bakinsa ya gatsa inda ni ma na sanya bakina. Me yake nufi wannan? Duk wannan yana nuna mu'amalarsa ne ga iyalansa, musamman wacce take mai ƙananan shekaru, Aisha Allah ya kara mata yadda. Wannan kuma mu'amala ce dama da ya kamata a ce dukkan mazaje suna mu'amala da iyalansu ta kyautatawa, sabanin yadda Yahudawa suke.
kamar yadda muka hadisin Anas ya nuna, su Yahudawa idan mace ta al'ada ta same ta shikenan sai su kaurace mata, lam yu'akiluha wa lam yujami'uha fil buyut, ba sa cin abinci tare da ita, ba sa zama tare da ita, ba sa komai. To sai sahabbai suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce ga Yahudawa in mace na al'ada ga yadda suke mata mu'amala. Sai Allah ya saukar da aya, wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. Kaga wannan aya tana nuna cewa abinda aka hana shine saduwa aure, tunda manzon Allah ya ce isna'u kullu shay'in illa nikah, komai kwa iya yi banda aure. Aka hana abin da ma'ana saduwa aure, amma zama tare da ake da mu'amaloli na komai, gashi manzon Allah ya nuna mana dan mace tana al'ada ba zai hana a yi mu'amala da ta kowace iri ba, abin da aka hana kadai shine saduwa aure. A wannan riwaya ta biyu kaga jan hankali ne ga mutane cewa in mutum zai aikata wannan to ya san cewa shi ma yake sallallahu alaihi wasallama yana iya mallakar kansa, to kai ma sai kaga cewa kana iya mallakar kanka, kamar da ka bayyana a cikin hadisi na azumi ma, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda tana cewa kan nabi sallallahu alaihi wasallama yuqabbiluni wa huwa sa'im, sai ta ce wa ayyukum yamliku irbahu kama kana rasulullah sallallahu alaihi wasallama yamliku irbahu, tana sake tunatar da cewa duk mutumin da yake ganin ba zai iya ba to kar ya fara. Bab tark al-haid as-sawm, babin da yake bayani cewa mai al'ada ba za ta yi azumi ba, mai al'ada ba za ta yi azumi ba. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, daga Abu Sa'id Allah ya kara masa yadda, qala yace kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi adha aw fi fitrin ila al-musalla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin adha babbar sallah aw fitr ko karamar sallah, kharaja ila al-musalla, ya fita ya je filin idi inda ake sallah, famarra ala nisa, bayan yayi wa maza wa'azi, bayan an yi sallah yayi wa maza wa'azi, famarra ala nisa, sai ya wuce bangaren mata ma, faqala, sai ma'aikin Allah ya musu huduba, sai ya ce ya ma'asharan nisa tasaddaqna, ya ku taron mata ku yawaita sadaka, ku ba da sadaka, fa inni uritukunna akthara ahli an-nar, fa inni uritukunna, domin ni an nuna mun ku akthara ahli an-nar, ku ne mafi yawa a gidan wuta. Fa kulna, sai suka ce wa bima ya rasulullah, me yasa muka zama mafiya yawa a cikin wuta ya ma'aikin Allah? Qala, sai yace tukthirna al-la'n, kuna yawaita la'ance wa takfurna al-ashir, kuna butulcewa abokin zama. Ma ra'aitu, manzo Allah yace ni ban taba gani ba, min naqisati aqlin wa din, wadanda suke da tawaya a hankali da addini, azhaba lilubbir rajuli, da suke tafiyar da wato tunanin namiji, suke iya wato gusar da tunanin namiji, alhazim, wanda yake tsayayye, min ihdakunna, fiye da daya daga cikin ku. Qulna, sai suka ce wa ma nuqsanu dinina wa aqlina ya rasulullah, menene tawaya a cikin addinin mu ko a cikin hankalin mu ya ma'aikin Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce alaysa shahadatul mar'ati mithla nisfi shahadati ar-rajul, ashe shaidar mace ba rabi take ba akan shaidar namiji? Kulna bala, suka ce haka ne. Qala fa dhalika min nuqsani aqliha, wannan shine tawaya a cikin hankalinta. Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, ashe idan mace ta yi al'ada shin ba tana daina sallah ta bar azumi ba? Kulna bala, suka ce kwarai ya ma'aikin Allah. Qala, yace fa dhalika min nuqsani diniha, wannan ai shine tawaya a cikin addininta. Wannan hadisi kamar da muka gani, malam ya kashi domin yayi bayani game da kamar yadda yayi masa taken babi, yace tark al-haid as-sawm, mai al'ada ba ta azumi, haka nan ba ta sallah, haka nan ba ta sallah, mai al'ada ba ta azumi ko ba za ta yi sallah ba saboda al'ada. Hadisin yana cewa manzo Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam wata rana bayan an zo idi kenan, ya fito sai ije yi sallah a musalla inda ake idi, filin sallah. Sai hadisin a riwayar cikakkiya ko a wata riwaya sai ce fa wa'adhan nas, sai manzo Allah ya wa'azi ga mazaji, ga dukkan mutane, wa amarahum bis sadaqa, yace wa mutane kowa yi sadaka, ya kudaitar akan me, akan ba da sadaka ga mazaje kenan. Bayan ya gama huduba ga mazaje da wa'azi, sai yace fa marra ala nisa,
to malam sai ya cire wancan ya kare waya da babu wancan ambato na farko sai ka ambato na biyu sai manzo Allah ya zo wajen ya zo wajen inda mata suke, domin mata dama sukan tsaya a can gefe a bayan maza, sai manzo Allah ya nufi inda suke. Malamai suna cewa zuwansa wajen su wato saboda mun karanta a kitabul ilm a cikin hadisin Abi Sa'id Allah ya kare da gare shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wata mata ta zo ke tambayar sa cewa ya Rasulullah mu kan maza kada aka aiko ka zuwa gare su ko har da mu yace har da ku, suka ce mu ma a sa mana majalisi na ilimi, sai manzo Allah ya musu alƙawari. To daga cikin wannan bukatar ta ilimi shi yasa manzo Allah ya ware su da wa'azi, sai je ya yi musu wa'azi na musamman nasu wa'azin bayan an yi wa jama'a baki daya. A cikin wa'azin su sai manzo Allah ya ce ya ma'sharan nisa, ya taron mata, ya kira su matan tasaddaqna, yace ku yawaita sadaka, ku bayar da sadaka. Dan me yace fa inni uritu kunna akthara ahlin nar, an nuna mun ku cewa mafi yawan ku za su shiga wuta ko suna gidan wuta. Wannan ne dalilin me da yasa yace su yawaita sadaka, su yawaita sadaka. Kenan sadaka tana me kenan, tana tsari daga azabar wuta, dan gashi ya ce na gan ku a gidan saura ku yi sadaka. Dan me za a yi sadaka? Dan a nemi tsari daga azabar wuta, ko ba haka ba? Kuma dama manzo Allah ya faɗa ko kullu insanin fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyamah, kowane mutum yana karkashin inuwar sadakarsa ce, gwargwane da kai yawaita gwargwane da kai wa kanka inuwa a ranar da rana za ta zamo dab da kayukan mutane. In ka yi sadaka sai ya zamo sanadiyar ta wato samun inuwa a filin alkiyama. Saboda haka sadaka sababi ne na neman tsari daga azabar wuta. Sannan kuma ya kira mata cewa su yi sadaka, sai ya ci gaba da ƙara musu ilimi bayan bayanin cewa su yi sadaka domin su nemi tsari daga azabar wuta, sai ya bayyana musu dalilin da yasa asali ma suke da yawa a gidan wuta. Domin sun taba suka ce bima ya rasulullah, da yace inni uritu kunna akthara ahlin nar, suka ce bima, ya aka ya ma'aikin Allah? Sai ya ba su amsa, menene laifin me muka yi muka shiga wuta da yawa? Sai ya ce li'anna kunna tukthirna la'ana, kuna yawaita la'ance. Maza suka fi yawan zagi da la'anta ko mata? Mata su suka fi yawan zagi da la'anta. Zage su ya zama musu kamar wata al'ada da suke yawan nanatawa. Ashe wannan abin da suke yi sababi ne da zai aukar da su cikin azabar wuta. Suna yawaita la'anta, kuma la'anta ba daidai bane a la'anci muayyani. A shari'a ba a so ka mutum daya ka kira shi ka ce Allah ya la'ance shi, ba daidai bane la'anul muayyan. Domin yin haka, domin ma'anar la'ana shine at-tardu min rahmatillah, ya libad min rahmatillah, kana ce kenan Allah ya nisantar da su daga rahmarsa. To wani dalili bayan Allah ya ce wa rahmatuhu wasi'at kullu shay, kuma zaka nemi wani cikin bayan Allah shi kada Allah ya yi rahama? A wani dalili? Wannan ba daidai bane. Ko da mai aibi ne ba za ka ayyana shi saboda wani aibinsa ka ce Allah ya la'ance shi ba, sai dai in ya shiga cikin waɗanda Allah ɗin ya la'anta, to sai ka la'anci waɗanda Allah ya la'anta. An ya shiga cikin wannan gayyar, dama Allah ne ya la'ance su, ko ba haka ba? don Allah ya ce fa la'anatullahi ala zalimin, la'antar Allah tabbata akan azzalimai. Kenan kaga an kace Allah ya la'anci azzalimai, ba kai ka la'ance su ba, a'a ka ambaci abin da aka ambata ne la'anta gare su ko kafirai ko makamantan wannan. Amma ware wani da la'anta wannan aibi ne, wannan abin ki ne. Gashi ma har ya sanya mata ya zanto sababi na shigar su wuta, azabar wuta, saboda yawan la'ance shi ne da tsinuwa da suke yawan wato yi akan harshen su. Sannan banda wannan abin da ya jefa su wuta na biyu shine me wa takfurnal ashir, kuna butulcewa abokin zama, ma'ana suna musa alherin da mijinsu yi musu. Al'ashir ana nufin miji, abokin zaman mace shine mijinta, ma'ana suna butulcewa dukkan alheri da yake musu. Kamar yadda zo a wata riwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ahsanta ila idahunna ad-dahra, da zaka kyautata a matsayinka namiji ga matarka tsawon zamani, thumma ra'at minka shay'an, ta ga wani abin ki a wajenka, kai duk alherin duniya kai mata, sai kai mata abu daya wanda bata ji dadi ba, sai ta ce qalat ma ra'aytu minka khairan qad, wace wani alherin taba gani a wajenka, wace tsiya ka taba mu?
to wannan kalmar sai ta jefa ta cikin azabar Allah. To shi yasa manzo Allah ya ce wa takfurna al-ashir, kuna butulcewa abokin zama dukkan alheri da yake muku ba kwa godiya, ko kuma a'a abu daya in yayi wanda ba ku ji daɗi ba sai ku rufe dukkan wannan alheri 999 akan wannan kuskure ɗaya da ba ku ji daɗi ba, sai ku ce bai taɓa muku alheri ba. To ashe wannan magana da ake faɗa sababi ne na shiga azabar Allah. Wannan manzo Allah ya ambata dangane da tambayar da suka yi na cewa menene dalilin da isa suka zama mafi yawa a gidan wuta, sai ba su labari cewa ga dalili. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bayyana ƙari akan abin da ya gabata cewa mata daga cikin matsalar su kuma dai da ka iya jefa su gidan wuta suna dilmiyar da maza. Suna me? Kwarai da gaske kuwa suna dilmiyar da maza. Shine manzo Allah ya buga misali mai ban mamaki, yace abin mamaki ma ra'aytu min naqisati aqlin wa din, ina mamaki ban ga wacce ko waɗanda suke suna da tawaya ba cikin hankali ko addini, amma duk da haka azhab li lubbir rajulil hazimi min ihdakun, suke tafiyar da hankalin mutumin da yake hazimi tsayayye, amma mace sai ta abin nan ɗinsa tuni sai ta yi masa abin nan ta tafiyar da shi, sai ka neme shi ka rasa. Saboda me? sau su Allah ya ba su wannan wato wannan hila din, yadda suke iya wato kawar da mutum gabarin abin da yake na daidai, suna iya yin wannan. Sai yake mamaki cewa ga ku da rauni a cikin hankali da addini, amma kuma duk mutumin da yake ganin ya isa sai ka ga kun ainihin wato dilmiyar da shi, ko kun jefa cikin abin da yake na ba a zaton zai iya fadawa a ciki. Malamai suka ce ma'ana nuksan, shi ma hadisin ya yi bayani da suka tambaya suka ce wa ma nuksanu dinuna wa akluna, menene tawayar addininmu da hankalinmu, sai manzo Allah ya ba su labari sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce alaysa shahadatul mar'a mislu nisfi shahadatir rajul, shin yanzu mace in ta zo ba da shaida a kotu gaban alkali ba rabi take ba da shaida akan namiji ba, sai mata biyu ne suke daidai da namiji daya, irin fadin Allah ta'ala farajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada, sai ce an tadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Dalilin da yasa aka ce mace biyu namiji daya, dan daya in ta yi mantuwa daya sai da tunatar da ita, kaga kenan shaidar mace biyu take daidai da namiji daya. Shi yasa manzo Allah ya ce akwai nuksan. Me nuksan shine ma'ana ɗabi'arsu suna da rauni wajen kiyaye abu. Sannan sai kuma yake cewa amma abin da ya shafi addini, sai yake cewa amma ɗayar ku idan ma'ana ta samu kanta a cikin al'ada, alaysa iza hadat, in mace ta yi al'ada lam tusalli wa lam tasum, ba tana aje sallah ba tana aje azumi. Suka ce bala ya ma'aikin Allah, haka abin yake. Kala sai ce fa zalika min nuqsani diniha, to ai wannan shine tawayar addini. Mutumin da yake kwana 3 kwana 5 kwana 7 bai sallah, kaga ai ya samu matsala. Wana akwai gap tsakanin mutumin da ya kwan 7 bai sallah ba, ko kwana 5 ko 4 ko 3, da wanda ya cike wannan gap. Mazaje suna al'ada ne, su kullun suna sallah iya rayuwarsu. Ita kuma mace akwai lokacin da aka yi mata afuwa, sallah ba za ta rama ba, amma za ta rama azumi. To sallar da ba ta rama ba kaka ta samu me tawaya a cikin addininta. To wannan shine hikimar da ya bayyana cewa suna da tawaya a cikin addininsu. Yayin da ta kama al'ada sai ta bar sallah, sai ta bar azumi. Wannan shine abin da ya zamo na tawaya a cikin addininta. Wannan hadisi kamar yadda magani malam ya kawo mutabakarsa da babi, shine kasancewar in mace tana al'ada ba ta yin sallah kuma ba ta yin azumi. Hadisin akwai fa'ida mai yawa a cikin wannan hadisi. A takaice idan za mu koro fa'idojin hadisin, abu na farko yana nuna muhimmancin karantar da mata su ya su, ma'ana ba wai a cikin gama garin bai ɗaya jama'a ba. In an karantar da al'umma duka, su ma a ware su da karantarwa ta musamman, domin suna da bukatar hakan don tunatarwa gare su a majalisi na musamman da za a tunatar da su. Gashi hatta a filin idi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware wa'azi da bayani ga mata khususan, saboda muhimmancin ainihin su wannan fi'a ta cikin al'umma na mata, cewa suna bukatar a faɗakar da su domin suna da muhimmanci ba kaɗan ba a cikin al'umma. Duba da wannan zamu iya cewa ya kamata a ce mata suna
ana karantar da su ilimin addini, ana karantar da su ilimin addini, ba ilimin duniya kadai ba. Ilimin duniya ana iya karantar da su don su amfana da abin da yake na duniya, su ma ba aibi bane, amma karatun addini shine yafi bukatuwa zuwa ga mata, shi yafi kamata a karantar da su addini. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ware musu majalisi domin karantar da su. Abu na biyu shine mata suna halartar idi, kuma ga hadisin da Ummu Atiya ko tace manzo Allah ya umarce ta, tace an nukhrija al-huyya hatta al-huyya, su fitar da mata hatta masu al'ada zuwa filin idi, sai tace fa yashhadna al-khaira wa da'watal muslimin, dan su halarci alherin da ke wajen da addu'ar da ake yi ta al'ummar musulmi. To dama ta faɗa baya cewa an ce a fitar da al-awatiq, yan mata, wa zawatil khudur, da wanda suke boye a cikin gidaje, ƙananan yan mata da manya wanda suka kai aure, kai hatta da iyayensu matan aure, hatta da masu al'ada, dan me su halarci idi domin alherin da yake wajen da addu'a da ake yi. To ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma ware musu wa'azi da faɗakarwa ta musamman a filin idi. Kaga shi ya dace a ce mata suna halartar gurabe na addini domin su samu ƙarin fahimta da ilimi na addini, fahimta da ilimi na addini. Sannan a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu da ya je wajen mata sai ya ce su yawaita sadaka ko tasaddaqna, dan me san suna da kurakure. Kenan sadaka tana iya zantowa kafara ga me, ga kurakuran babawa, domin da suka ce, da yake cewa inni uritu kunna akthara ahli an-nar, suka ce bima ya rasulullah, sai yace li anna kunna tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashir, sai bayyana aibin da ya jefa su gidan wuta. Na farko shine yawan la'ance, na biyu shine bijirewa mazaje da kuma rashin godiya. Ya nuna ashe al-kufr, abinda ake nufi ko al-kufran, ba ana nufin kawai kafircewa ta aqida ba, mun hata akwai butulcewa ni'ima, domin ya ce takfurna al-ashir, butulcewa miji da yake muku hidima iyawarsa, amma abin da ya kamata a ce mace ta yi godiya sai ya zama ba ta yi godiya yadda ya kamata ba, bal ma butulcewa take yi. domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mutum zai yi wa ɗaya su dukan alheri, abu ɗaya in ta gani mara daɗi sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qat, ni ban ga taba ganin alheri a wajenka ba. To wannan magana sai ya jefa ta gidan wuta. To yawan sadaka da za a yi sai zama kafara na kurakurai da ka iya tsare mutum gabarin aukawa cikin azabar wuta a ranar alkiyama. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da cewa su yi sadaka dan su tsare kansu daga wannan kuskure da suke aikatawa. Sannan manzo Allah ya ce ayi sadaka. In an yi sadaka, wa za a ba wa sadakar? Mabukata. Ashe ya dace shugabanni su kwadaitar akan a taimakawa mabukata, saboda alherin sadaka ya kai ga masu wayanda suke shina cikin hali na kakanuka. Yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata su yawaita sadaka, saboda me? Saboda laifin da suke yi na la'ance da kuma butulcewa ainihin mazajensu. Sannan kuma sai manzo Allah ya ƙara buga misali na gaba, cewa ba iya wannan abu bin da aka ambata bane, a'a har ma da iya dilmiyar da mazaje, domin ya ce shi bai taba ganin wanda yake mai rauni na hankali da addini ba, amma kuma yake tafiyar da hankali na wanda yake ya fi shi tsayawa, wato hazim kenan, tsayayye wanda yake da kamala cikin hankali, amma kuma sai ya iya tafiyar da shi. Wannan hadisi kamar yadda malamai suka yi bayani, baya nufin wato dukkanin mata su ne suke da wannan raunin, ko kuma dukkanin maza su ne hazimai. Ana faɗar rinjaye ne, mafi yawan mata akwai rauni tare su, kamar da mafi yawan maza kuma tsayayyu ne. Amma ba a samun lusarai a cikin mazaje, ga su kuwa da yawa. Ba a samun tsayayyu a cikin mata, kwarai da gaske kuwa. Shi yasa ma manzon Allah yake cewa a cikin hadisi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kamula minan rijali kathir, cikin mazaje an samu masu kamala da yawa tsayayyu, wa lam yakmul minan sa'i illa, amma a cikin mata ba a samu masu kamala ba, sai ambaci mata hudu wanda su ne yake cewa sun Allah ya ba su kamala. Ka san mata yin ya sunanka wancan Abdulaziz, ga ya mana mata hudun wanda manzo Allah ya ce Allah ya ba su kamala cikin mata. Ka taba jin hadisin? Ka taba ji? Zaka tuno guda ɗaya daga cikin mata wacce wanda manzo Allah ya ce ya ba su abin nan, sun cika ma'ama matsayin su na mutane?
ya mummune suna da yawa. Suna ake so ka bada. Ya faɗi mata 4. To bai gane tambayar ban na tsammani. To ga wani ya faɗa Asiya bint Mazahim ko? Asiya wace ce Asiya malam? Shi waye ce Asiyar kai ne? To faɗi wace ce ita? Wace ce Asiyar? Gaya mana. Kamar da muka ambata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci mata guda 4 wanda ya ce sun samu kamala a cikin mutane. Ɗaya daga ciki ta ce Asiya bint Mazahim, Asiya matar Fir'auna. Sai ɗaya kuma daga ciki malam Maryam bint Imran, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Sai kuma malam ta ukun, ko karshe mana biyun kawai wanda manzo Allah ya ce sun samu kamala. A ba can ka ake ba, karatu ne, in baka sani ba kawai karka ba. Wace ce? Na'am, Nana Khadija da kuma yatta Nana Fatima. A wata riwaya guda 4 kenan. Su ne manzo Allah ya ce kamul da minan nisa, sun samu kamala, sun samu kamala. Malam Musa, darasi na gaba zan tambayi wannan tambaya. Mutum 4 za a lissafin, za a kiyaye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, kaga ya nuna cewa ashe da aka ambaci cewa da yawa mata suna da tawaya a cikin abin nan ɗinsu, baya nufi duka, kamar yadda kuma kamala na mazajen baya nufi duka, amma mafi yawa ake ambato a cikin mazaje sun samu kamala, a cikin mata kuma sun samu tawaya dangane da ainihin cikar hankalinsu. Ita kuma al'ada da ke dakatar da ibadar mace, wannan haka Allah ya hukunta, hukunci ne daga Allah, an gane ko? Allah ne ya hukunta, saboda haka ba wai aibi bane, ba wai aibi bane, saboda kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, al'amari ne da Allah ya rubuta ga 'yan adam, kuma abin da aka kaddara baka da yadda zaka yi, an gane ko? Kenan bayar da labari ake, ba wai ana nuna aibi bane game da haka, ba ana nuna aibi bane game da hakan. Kuma wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mata su yawaita sadaka, yana nuna cewa idan ka samu tawaya ta wani bangaren addinin ka, ya kamata ka cike wani bangaren da shi, ko ba haka ba? Tun da gashi suna samun matsala cewa suna al'ada, me ya kamata su yi? Su nemi wasu ayyukan alkhairi su cike gurbin ba, ko ba haka ba? In mace tana al'ada, ai ba zai hana ta harcin ta ya motsa da zikiri ba, ko ba zai hana ta yi sadaka ba zai hana ta je ta gaida mara lafiya ba zai hana ta yi dukkan alkhairi ba. Saboda haka ba ita kadai ba, hatta dukkan wani mutumin da yake da tawaya a wani bangare nashi, to sai kokarin cikewa da wani aikin da zai iya. Misali, in kana tawaya aljihunka, baka da taro da kwabo, yawa kaga tawaya ce, ba za ka iya sadaka ba za ka iya aikin alheri ba, amma ai ba zai hana kuma ka je masallaci ka yi nafila ba, ko zai hana? Dan baka da ko sisi aljihu, wa zai rufe ma masallaci? To a cike gurbi da abin da baka da shi, ko ba haka ba? Duk abin da ya kamata kai na alheri, idan baka samu damar ba, to yi wani abin da yake madadin alherin wannan, ya abin da yake madadi. Kowane irin aikin alkhairi ne. Wani shi yasa manzo Allah ya ce su yawaita sadaka sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abin da zai yi jibran, ma'ana ya cike musu gurbi na abin da suka rasa na waɗancan ayyukan alkhairi. Sannan kuma malamai sun yi ijma'i, shine taken babin da malam ya kawo, cewa in mace tana al'ada ba ta yin sallah kuma ba ta yin azumi. Kuma wannan hadisi sai ya nuna cewa kafin ma a yi bayanin hadisin, hukuncin dama haka yake, domin ya faɗa alaysa idza kunna idza hadat lam tusalli wa lam tasum, shin ɗayar ku dama in ta abin al'ada ai ba ta azumi ba ta sallah, ba haka yake ba? Suka ce haka yake a makin Allah. Ka kenan hukuncin dama an san shi tun kafin a yi me, tun kafin a zo wannan bayani din, tun kafin a zo wannan bayani din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a fa'ida ta ƙarshe da zan faɗa a cikin wannan hadisi shine yanda ya bayyana cewa ma ra'aitu min naqisati aqlin wa din adhhaba li lubbi ar-rajul al-hazim min ihdakunna. Ban taba ganin waɗanda suke da tawaya ba a cikin hankali da addini, amma suke tafiyar da hankali na mutumin da ke hazim, tsayayye irin ku mata. Ma'ana yana nuna yadda mata suke da, wato Allah ya ba su wannan, wato me za a ce, iko ko karfin da suke iya jan hankalin namiji. Ɗabi'atan haka Allah ta'ala ya halicci ɗan adam, namiji da mace, macen tana tasiri
akan namiji saboda sha'awar da yake da ita na ya mace da kuma kasancewar misali kyanta da adanta da wane ne na iya rudarsa, to wannan rudin zai sa ya fada cikin abin da watakila ba a zato, amma sai ya zamo ya kasa jurewa saboda me duk da tsayuwarsa da jin cewa ya isa, amma mace tana iya bayar da shi yasa aka yi gargadi cewa kamar hadisin yana cewa mazaje su kula kada su biye wa abin da zai zama rudi daga mata. Dama dai manzon Allah ya faɗa yace ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala rijali minan nisa, ban bar wata fitina ba mafi cutarwa ga ainihin mazaje a bayana fiye da mata. Wannan yake nuna cewa dole sai an kula dangane da mu'amala da mata, kada mutum ya rudu da mace kuma ta kai shi zuwa ga abin da yake na halaka. Saboda yanayin lokaci za mu dan dakata a nan. Abinda makaranta daidai Allah ta'ala ya ba mu lada baki daya. Allah ya mana afuwa tuntuba harshe. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli gare da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka. Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a kasar mu. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah ta'ala ya yi mana dukkan damuwa. Marasa lafiyar mu Allah ta'ala ya ba mu lafiya baki daya. Allah ya yalwata mana cikin arzikin mu. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.